wato akwai wani abu da na fahimci ɗaya daga baiwar da Allah ya musu ko kuma in ce hikimomi da suke da su musamman wanda ake renawa. Misali a ce yadda suke rike tsinke su ci abinci, wannan yana nuna psychomotor intelligence din yaro. Tun yaro yana mitsitsi ake fara bashi wannan tsinken da kuke gani, shi yasa kuke ganin baya wahalar da su. To ana fara bawa yaro wannan tsinken ya ci abinci da shi. Ashe ɗaya daga cikin hikimomin shine a gano ƙarfin ƙwaƙwalwar shi da baiwar da Allah ya mishi wajen sarrafa abubuwa da hannun shi, dexterity muke ce mishi, ko kuma psychomotor intelligence. So ni lokacin da na je, da yake ni ba hago ne, da na je restaurant na university sai aka bani tsinkaye, kuma na go suna ta kokawan ya za su ci abu da tsinke. Ni ma na ɗauki, da yake da hannun dama nake cin abinci, alhamdulillah a gida an mun tarbiyyar duk da ni ba hago ne, na rika cin abinci da hannun dama, kuma na dinga wasu abubuwan da suka dace a musulunci da hannun dama. Da na zo ci da hannun dama, tsinkayen nan sai na ga suna faduwa. Kuma dama lokacin da ake ta fama da ni na fara cin abinci da hannun dama, lokacin da nake wani sa'in na ɗauki na gwada ci da hannun, na manta na ɗauko da hannun hagu. Idan na ci da hannun dama lokacin da nake koya, kafin ya je bakina sai ya murɗe cokalin sai ya zube. To haka na dinga samu har na saba da cokali. Da na je China aka bani tsinkaye, su ma nake ta fama da su, abincin yana murjewa yana kin shiga hannuna. To sai da na ji ɗaya daga cikin 'yan Chinese din ya ce, to ai wannan alama ce ta mutum kafar kwakwalwarsa ba ta da ƙarfi. Na haka yanzu tun da ka kasa ci da tsinkaye, it means Mustapha kwakwalwarka ba ta da ƙarfi kenan. Sai na tsaya, ya yi challenging ɗina kenan, sai na tsaya na yi tunani sosai. To amma kuma ai ni ko a kamfani da makaranta da ni an ce kwakwalwata tana da ƙarfi alhamdulillah. To me ya faru? Sai na tuna ashe fa ni ba hago ne, bai kamata a ce an mun judgment da hannun dama ba, da abin da nake da hannun dama. Sai na ga masa, to tsaya zo, ni ba hago ne, ka daina judging ina da hannun dama, bari na gwada ci da hannun hagu ka gani. Alhamdulillah ɗiban farko da na yi da hannun hagu sai gashi har na ci, kuma a ranar ina ta gwadawa, a rana ɗaya na ƙware. Da kuma sati na biyu na kasa iyawa da hannun dama. To nan sai ƙara buɗe min ƙwaƙwalwa tun a wannan lokacin cewa haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.